gidan asali, gidan asali. Gidan asali ba jimri an kawo shi wurin jangali, kuyo hakuri kuma yare da shi a gidan asali. Ku taimaka domin kawai da shiga hali. Ayya da na gidan asali ya koma na ji kwari warihi na kalami kin furta mun gashi sani dukkanin wani sirri kin kwance mun haka farli in je dimbidu baba da mama don kwana ni nake muku zan fitar dangi. Ayya da na gidan asali ya koma kishin uwa gashi ya kawo musuwa, zumunci ruwa kishi ya taka damuwa. Yau gani cikin kunge-kunge na sanar rayuwa, ban damuwa inda yau sa'ar rayuwa. Ayya da na gidan asali ya koma Gidan asali, gidan asali. Ayya da na gidan asali ya koma ga shayo da dangi zami ban kwana zan tafiya domin gano asali na. Kuyo haƙuri zan je duba mazaunina, na yi hijira domin gane gidan asali. Ayya da na gidan asali ya koma sako in na gane gidan zan dawowa, in yi ko don riko na amana kunyawa. Ku yarje mun karku hangi kamar bana dawowa, alkawari kun ga ina dauka ban canzawa. Ayya da na gidan asali ya koma Yau rayuwa ta saka ni cikin Sale, kar mu shiga garin nan Allah ka samu wani ne zan kama ruwa. yau duniya ta zamo juyi mai hawa, nisa a guda in gane ta cikin rayuwa. Ayya da na gidan asali ya koma Ayyana na gidan asali ya koma dangan. Ayyana na gidan asali ya koma dangan. Ayya da na gidan asali ya koma
Sani ka gani? Kama man to Allah mai maza mu kai ta saurin lumfashin shi. Alhamdulillah. Jama'a nan tukun mu fara sana. Kamfani. Kun ya faru. Zanna ba ku zanna asibiti kake ai ba wani abu bane kwanta ko kwanta sannu ba ka wannan ya guri za maka bayani ya cikin nashi da sauki to alhamdulillah ka san ya guri dama idan mutum ya dan samu loss of conscious na'am to dama dole irin haka ta kan sai an kawo shi an dan sa mashi drip da sauransu daga nan kuma akwai magunguna da zamu rubuta ai wallahi na dauka bai ma dare ina kana suna da yawo za ka same su kaji ko ya hakuri sannu to alhamdulillah da sauki yayi ko so dai ba wani ba wani yana lafiya gida a lafiya to alhamdulillah za mu sallame ku albashi zan rubuta muku magungunan da zai ci gaba da sha to insha Allah zai yi da samu sauki to mu je to ba wani abu da bari na zuwa jira ne ka ga kayan kana ga kayan da kuma kayan su komai da komai yana na ba abin da ya bata bari zo sai ma bayani yanzu to ita sai ba mu da dai bari ka zuwa jira ne ina zuwa alhamdulillahi mun gode ma Allah da sarki abin da ya sanya ka ga na ce ku zo na wurin tare da kai da Faisal shi dai Faisal Allah ya bashi sani tunda ka amince ka amshi addinin mu na musulunci yadda kai mana bayani ko ba haka ba to na ji daɗi kwarai da gaske shi Allah ya bashi sani yana da islamiyya da yake koyarwa shi yasa na kirawo shi domin in haɗa abota domin shi dan wanta ne saboda ka ɗane gare kar ka ji komai yadda ka san kana nan cikin gidan haka shi ma in ka je gidan su duk lafiya da ba mu abin da za ka yi tunani haka saboda ka Faisal da Allah abinda Allah ya sanar da kai na addinin musulunci ya sanar da shi tun alhamdulillah yanzu ya musulunta ya amshi wannan suna sanar da shi a karantar da shi addini hakika na sani hakkin mu ne mu kowaye mu bashi amma inda muna da mai kulawa wannan ba kuma yadda kake da ladabin nan ina so ka tashi da shi a haka ka bi shi sau da gaba Allah da za ka koyi addinin musulunci idan wata nan sai ma ka zama ya zama malam ko to ubangiji Allah shi ya Allah shi ya sa ku je ku tashi ku je insha Allah ba mu ce to shi ke Allah ya sauri ta san to kuma yanzu ta san an tafi kuma sai yaushe kuma za a dawo ko sai ai kai ne garan mu tafi da shi gaba ɗaya sai tunda su kumbi suna jira sai ai karatu a can to yanzu idan kun tafi kuma sai yaushe za ku dawo kun da an yi magariba to ai shikenan Allah ya taimaka wai shi so yake mu je gidansa saboda can akwai ɗan shi da yake koya mu karatu so yake ai abin tare da to ai haka ya ka san yau da gobe sai Allah kullun shi yake zuwa yake koya maka ko
to yau kuma sai ku je can sai ku yi karatu ko ba sai ka nuna ne gari ba tunda ba dan garin bane bai dan gai wurare gaskiya ne gaskiya ne Jason Allah ya yi albarka Allah ya yi albarka ni ma ina son zuwa gidan saboda gai ai gara ka labarin shi amma ya saka shi to shikenan Allah ya taimaka sai a mai da hankali ai abin da aka je to shikenan Allah ya kiyaye ka koda kenan har yanzu kauyancin da bai daina shi ba fadadar da muke zama kuma wannan shi ne tun da zina ta neman ka zo ka biya mun karatu. Ina yi? Wannan sunan Suleiman kuma shi ne wanda yake gidan su Basaratu. Ya su gonku? Dan yanzu ma kin ga ba maganar karatu dole ne zan tashi mai da shi gidan saboda ya saka. Kenan yau ba karatu. To bashe ba ce. Ban ne. In kuma kina zuwa ki je ki shirya musu. To shi kenan bari ja da wani. Ga wani shigo. Shi a yana kansa tsarkakaki to kin ga a nan wurin Allah ta'ala yana tabbatar mana da cewa shi a karan kansa mai tsarki ne baya karba kuma sai tsarkakaki ashe idan abin da kake nema kana ci a cikin ka haramun ne ka ji daɗi ka ji karfi ko ka bauta wa Allah da wannan lafiya ka gina cikin haramun Wannan shi wanda aka sata wanda yake a gidan su to shi ne Allah sarki sani yaro lafiya da ba lafiya da ya wani suna ne samu Kaisa. a shi da shi ta nawa Suleiman. to Suleiman ne sani kaji Suleiman to ji shi addinin musulunci addini ne da babu wani addini a gurin Allah sai shi kuma addini ne da ya ba kowane irin mutum yanci kuma wanda ka samu a musulunci da kai da ka shiga yanzu duk ɗaya ne musulunci ya daidaita ku kana da yanci yadda kowa da yanci kuma gara kai duk kura-kura da ka aikata kafin Allah ya shafe masu ya biya maka ta sa don haka yanzu abin da ya kamata ka dawo da tas da ka bin Allah za ka yi bakin iyawarka kai kuma amana aka baka shi abubakar ya gaya mun za ka koya maka su za ka kula da bakin iyawarka fatihan nan ya santa da kyau saboda sallah ba ta yi wasu da fatiha kuma ka koya masa alwala tun daga tsarki kama har alwala Allah ya albarkaci addinin musulunci da kai Allah ya karfafa addinin musulunci da kai don albarka da maka albarka ta yi ku shiga ci